Masha Allah, assalamu alaikum, muna tare da uwa Nihal. Malama Nihal. Sunan Ahmad Abdullahi. To bismillah yi mana karatun Qur'ani muji. Bismillahir Rahmanir Rahim. Uliya ayyal ladina adu idza antum annakum awliya lillahi min dunina. No abadan ya kagaban ayi Allah fi jalimi an allazi da zuna Masha Allah, kai Allahu akbar. Malama Nihal ta yi kokari a ta mata kabbar. Allahu akbar. To malama Nihal, ko za ki iya gaya mana sallar asuba raka'a nawa ce? Sallar asuba raka'a nawa ce? Biyu. Kai Allahu akbar. Malama Nihal, wane ne ubangijinki? Allah. Kai alhamdulillah. Menene addininki? Musulunci. To masha Allah malama Nihal, muna godiya, barakallahu fiki.